Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan uwa musulmi, dan Allah ina so in tofa albarkacin bakina akan wannan malalatan yan iska wanda suka watsa kansu, suka zaɓi duniya fiyar lahirarsu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi tallahi jama'a, akwai wanda sam ba su fahimci meye social media ba. Dan Allah dan annabi, yanzu ho'in nan idan ka duba ka lura, wallahi tallahi ɗiyan Hausawa ne, ko ba su da tarihin Hausa ne, mutanen da aka sani da tarbiyya da kunya. Amma dan Allah dan annabi ka ji ba wannan fitsara da rashin mutunci da iskanci. Kash, babu shakka manzon Allah yayi gaskiya da yake cewa ƙarshen duniya za a ga alamu iri-iri. To wallahi tallahi wannan yana ɗaya daga cikin alamu na tashin duniya ne da ya karato mu. Wannan abu ba abin da za a ce sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku ji ba ku gani, ku ji ba dan Allah dan annabi, yan Hausawa fa. Kash, kuma wallahi tallahi babban dalilin da yasa ake wannan abin ba komai bane ba sai kuɗi. Wa ya ga maki haka ke neman kuɗi? Kina ba Hausa ki ba yan iska can da masu aka sani da iskanci. Amma wallahi tallahi irin wannan bidiyoyi bai dace da yan Hausawa ba. Yanzu ka diba ka ga wannan dan iska yadda ka san a tura shi gaba ya ja sallah, amma ka diba ka ga yadda yake mata wani kallo. Ita kuma da yake jakka ce take tura mai kirji yana gani. Inna lillahi. Ba sa ko jin kunya, ba su tunanin wannan abin zai yi masu ciwo a gaba. Ko da sun samu kuɗin, sun zama wasu manya masu faɗa a ji. Kaka kura sun zama wannan manyan, wallahi tallahi wannan babban tabo ne suka ban makansu. Tabo ma mara kyau wanda ba kan gado ba tsari a cikin shi. Idan kuɗi kike so ki nema a social media, ga hanyoyi nan da dama birjit wanda za su fi kawo maki kuɗi, da kawo maki followers da wuri. Ga ƙunshi, ga koyar da kitso, ga koyar da Hausa. Din ba za ki yi wannan ba, kin fi gane ki zo ki buɗe tsarecinki kina nuna ma al'umma a matsayinki na Bahausa wadda aka sani da kunya. To wallahi tallahi ya kamata masu faɗa a ji na cikin Hausawa su tsaye da wa'annan bayan Allah, saboda wallahi tallahi duk wani bala'i da yake samun arewacin Najeriya, wallahi tallahi ba kowa suke ja kansu ba illa mu da kanmu. Ina amfani wannan abu ne wanda Allah ya hana, addini ya hana, amma duk wannan ba za ta gani ba. Sai ku zo ku yi abin da kuke so kuma a social media. Kash, Allah ubangiji ya samu dace, Allah ya samu fa karfin zukatanmu, Allah kuma ya shirya bayanmu dalilin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma idan masu shiryuwa ne, Allah ya shirya ku, Allah ya sa ku gane gaskiya ku bari wannan hali na tir da Allah ware. Kuma muna roƙo Allah ya ƙara tsare mu arewacin Najeriya, ya ƙara haɗa kan musulmi gaba ɗaya dalilin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan yau ne farkon zuwa ka wannan channel ta mai albarka, kar ka manta ka danna subscribe, ka danna alamar ƙararrawa, sannan ka sharing domin al'ummar musulmi su gani su amfana. Mun gode.